kasida Allah gafurin rahimu mai halittar nan gada Allah abin kadaitawa ikiwani na jaddada daga Allah sanyi ma'aiki sayyidi rasulillah la ilaha illallah sayyidi rasulillah wa Allah yake wa kirari a duka kaunu gaba daya sayyidul wujudu da an furta shine guda daya la ilaha illallah daga Allah sai shi guda daya ya wuce ruwa shi da zuciya yake wankewa wa ake faɗi ne mala'iku sai su nisu gaba daya ko da duwatsu itatu na biyayya gaba daya wanda Allah ya baiwa mulkin duniyar nan gaba daya sayyidul wujudu karshen zance ne guda daya la ilaha illallah sayyidi rasulillah rahama ga bayi ne annabi mai kore kishin ruwa mai hani da sabo ne mai sa zuciya wadatuwa garkuwar na goye annabi firgicin kafirawa mai saka nutsuwa da nutsu sayyidi rasulillah shi na daman ilahu bai sabo ko guda daya mai tsarkakakken ruhi mai Allah na guda daya mai wadatar da arziki mai baiwa bayi kariya ya na gaban halittu sayyidi rasulillah la ilaha illallah sayyidi rasulillah bayan Allah ban ware guda ba mai fitar da ma'uku ta yan yatsu da sanni na raba wanda sawunsa ke fita a dutse iko na raba ni a san kana narke sayyidi rasulillah la ilaha illallah sayyidi rasulillah ga wani mai yawan naci dan Fatima a dube ni ko daban da ilimi annabi kai kake suturta ni san ka ne yasa zuciya ta yau bata da rudani rabon mukami da yardar Allah a sanya ni zana so ne ya sada ni a cikin kofa ta tuba tabbatar zuciya da imani sirri na raba wa kake so nawa gwanin nace sai mai raba mai yantar da yan wuta sayyidi rasulillah la ilaha illallah sayyidi rasulillah gani mai yawan sabo ne a yake ni dan a dubi duka aiki na a bani dan ɗana manzo shugaban annabawa annabi na da kwazo mai yaban ka awwal ne ni ma a bani yau na zo fi salan anan zamban kwana yan uwa a yafe ni kuskuren da ban san nayo ba yan uwa a yafe ni ɗalibi cikin masu yabo ne zana so ku